A ranar Talata 9 ga watan Satumba shekara ta 2025, Isra'ila ta kai hari ta sama a Doha, babban birnin Qatar, inda ta nufi wasu shugabannin Hamas da ke gudanar da taro. Harin da ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane ciki har da 'yan uwa da jami'an tsaro na Qatar. Sai dai Hamas ta tabbatar cewa manyan shugabanninta sun tsira. Qatar ta bayyana harin a matsayin hari kan ikon ƙasa da kuma ta'addanci na tana mai cewa harin barazana ne ga zaman lafiya da tsaro. Isra'ila ta ɗauki nauyin harin kai tsaye, inda Firaminista Netanyahu ya ce aikin Isra'ila ne kaɗai. Sai dai ƙasashen da suka yi Allah wadai da harin sun haɗar da ƙasashen Larabawa, Qatar, Saudi Arabia, Turkiyya, Masar, Jordan, Iran, Iraq, Oman, Kuwait, Morocco, Algeria, Syria da Sudan. Duk sun yi tar da harin, suna mai kiransa karya doka da ikon ƙasa. Ƙasashen Turai kuwa sun haɗar da Faransa, Jamus da Birtaniya sun bayyana rashin amincewarsu, suna mai cewa lamarin zai iya lalata ƙoƙarin zaman lafiya. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kuwa sun haɗar da Majalisar Ɗinkin Duniya, Tarayyar Turai EU, Ƙungiyar Larabawa da GCC duk sun yi tar da harin, suna ganin hakan zai ƙara tayar da hankali a yankin. Harin ya ƙara dagula al'amura a gabas ta tsakiya, inda ƙasashen duniya da dama suka yi kira da a dakatar da irin wannan mataki domin rugujewar tattaunawar zaman lafiya. Abin tambayar a nan shine, shin wannan harin da Isra'ila ta kai wa shugabannin Hamas a Doha, wanda ya janyo Allah wadai daga ƙasashe da dama, zai iya ɗage ƙwarin gwiwar Hamas da magoya bayanta, ko kuma zai haifar da sabon rikici da zai yi barazana ga zaman lafiya a gabas ta tsakiya? Ƙarshen labaran kenan. Abdullahi Isah Aliyu, Aminci TV.